inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan masifa Allah ka raba ni da ita, Allah ka kawo magani. Na fita tun safe. Hukunci na Ubangiji naira 100 na samu. Yanzu ba wai 100 nan ba. Bala'in da zan iske gidan. Ba zan yi lissafi da kaina kan me zan ci ba me zan sha. A'a, zan bata amma bala'in da zan shiga ciki. Wallahi Allah kadai zai fidda ni. Inna lillahi kai. Na shiga uku na lalace wannan masifa. Haka je fa ina addu'a. Ina cikin karanta ayatul kursi kawai na kuma cikin wannan a takarda saboda bugon mata. Da na shigo gaba na ya tankiwa yana haɗuwa. Salamu alaikum. Amma alaikum salam. Sani da dawowa. Yau sannan an wuni lafiya? Lafiya lau. Sai yanzu ka dawo? Ba dole girki ba gidan kuma sai yanzu ka dawo? Kin san al'amarin Ubangiji. Wallahi na fita da zuciya ɗaya. Amma Allah bai bani ba, amma na gode ne da haka na samu naira 100. Naira 100. Misali naira 100. Naira 100. Sai in kawo miki kiɗan dabarun irin na mata. Kin san dai abin nan yanda ya koma. Ko kunu ki kunu. A sa siga kowa ya ɗan sha. Kunu. Ni zan sha maka kunu? Ni sai in sha. Wannan yana al'amari ne haka mutum ya fita tun safe ya rasa abin da zai kawo mutane sai naira 100. To min naira 100 za ta siya naman mutane. Za ta isa mutane girki ne ko za ta isa mutane ne kake magana wani kunu. Gaskiya wannan al'amarin ni ya ishe ni. Har gwara gidan ustaz da baro wallahi. Wannan irin bala'i ne haka. Ita Allah ya bani da mu kwana. Kai wallahi jari ina ma kana mafita. Na fita ban samu ba bala'in gida yawa. Waje bala'i ciki bala'i. Kai ka ce dole kullun shi kenan haɗuwar gaba in yi na ina. Tsakanin da Allah gara mu rabu da ki. Wallahi tallahi na sake ki sakara kayan ki kawai ki kwashe ki bar gidan nan. Wallahi mun rabu na sake. Ka sake ni? To sai ni in ka sake ni gaba ta kai ni ba baya ta kai ni ba kalle ni ba ka haja ce ni. Sai mi in ka sakan gaba ta kai ni ba baya ta kai ni ba zaman siyar dama.